san araba mu ai min yi sabo kai dubawa da matsala in aka yi rabawa farin ciki na ta shine nawa me yasa kuke son ku ka yin nisa tunin na bar mata fansar raina kuna yi nisa da akwai kauna tana da babban matsayi kuna ikan abin da ke damuna ba a bidar abin mamana nan tare silarki na gane tsakon kauna suke idan an yi tana barna shi ya saka ke ɗaya ce a raina ta za a bibi tarihi na ban da ke a mata ban saba garkuwa farin ciki bai taɓa yankewa idan ina tare da ke tawa hakan ya saba na kokawa ina nishaɗi matuƙa sosai idan na ganki zaune kina gefe na shi ma kashin kai na gefen ka kuda yana yin amfanar ka da shi ake wargaza tsarin ka farin ciki na bayyankewa tun da an du'a ce ke yi min kyaure shi ne masoyi bai sauyawa sai dai idan farkon farawa da yau da rayan yi kudurcewa ta bangare na ban fara ba wadda nufin duka dauka ba an san akan sabta da ke hauka da daga ba a fatan mai aure iran biya tsara zama tare da ke ba maganar ware kome suke so su faɗa jure abin da ran biya so zai faru babu ɗan adam mai iya yin canjawa har abada ba za na sare ba kasan da cewa ke ba za ki juya ba kauna da gaskiya ba za a rasa illa ba za a daina zaga shari